kai ka kage kowa, kai ka bani baiwar waka kamin daɗawa. Taimake ni ya Allah kar na yau gazawa, in wa alfajar yabi yan baituka ta kowa. Rediyo na zamani gata ta yi zowa, alfijir ta al'umma ta yi haskakawa. Kun yi taku kun yi tarago kuna da baiwa, alfijir ta al'umma ta al'umma. Shirye-shirye don al'umma kuke tayowa, al'ummar Katsinawa mun yi jinjinawa, don kuna ilimantarwa da faɗakarwa, ɓangaren nishaɗantarwa kuna kulawa. Albijin rediyo sako suke isarwa, don su ware kowa maguri ne na kowa. Albijin rediyo 92.5, albijir ta al'umma ta al'umma. Yau dai tana wucewa gobe ake hari, alfijin rediyo na taho da jinjina. Suna suke yaba mu rungu da sakona, yan suke tunaye murnar zuwa wannan tasha. Mai tsire ka kauce balangu na ganowa, inda ba ƙasa nan ake gardamar kakowa. Babu shakka mai kyawu ake yabawa, bajinta tana gurin mai cike da barewa. Wannan kirari na rediyon mu ce ta kowa, haske ta al'umma ce da ta yi zowa. Alfijin rediyo 92.5, ga tasha ta al'umma ta al'umma. Godiya muke alfijir muna yabawa, gaske mai waka ina yabawa. Jinjina da ban girma da ke tayowa, al'ummar Katsinawa sun yi jinjinawa, har ma da makwabtanmu duk suna jiyowa. Don kuna da hanyoyi na sadarwa, ga Instagram, Facebook, WhatsApp kuna nunawa. Alfijir ta al'umma ta al'umma. Yau dai tana wucewa gobe ake hari, alfijin rediyo na taho da jinjina. Sune suke yaba mu rungu da sakuna, yan suke tunaye murnar zuwan wannan tasha.